soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare ya mai sama Allah buwayi tabaraka kai nake ta roko Allah yau magare ka nazo ka dafa min na'i da sako wakar aure a yau na ɗauko ta abokina ya hulce bako sun yi aure sun rama aiki mun zo murna da nuna kauna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare auren soyayya da daɗi haka ne na ji duk ana ta cewa kauna ita ce take jagora ga masoya su ringa tausayawa kun yi soyayya cikin nasarar aure ya zo ina tunawa kun so juna kamar su Laila Majnun a fage irin na ƙauna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare Shafi'u mata shiga ni na zo taron aure da ba irinsa mata da maza cikin nishadi wai waye za ya cinye gasa kowa yau ya dau diresin amarya an fage na gasa ATS mami kun fada ce sai dai Allah ya kara kauna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare an goga ni na zo gare ka ATS buɗe kunnuwanka Allah ya cika maka burin aure na Amina karka manta dukkanin aikin Amina yana a wuyanka sai ka bata ta kula da lafiyarta tufafinta yana wuyanka soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare karka manta mami ta ban halarci kai ne ka faɗin ina tunawa Aminatu ta yi ma soyayya tsakani da Allah na yi tunawa yaushe tana tattalin ka ta baka dukkanin kulawa kai ma sai ka yi halarci ka rike ta da kyau ka nuna ƙauna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare Ango kake yau mijin amarya na Aminatu yau ga masoya ne muku jinjina da fatan alkhairi daukacin masoya alaikirkin kashi ya jawo masoya ke maka kulawa lallai Amina kin yi dace sai ma ranar ta nuna kauna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare amarya mumi na zo gare ki ina dauke da baitukanki wasu baitoci zan yo gare ki idan haka buɗe kunnuwanki shi aure ba abin da ya kai shi daɗi ya kara martabarki Aminatu ke dai ki damke mijinki gare shi nuna ƙauna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare Aminatu ke ce amaryar ATS shi ne mijinki biyayya ki ringa yi gare shi na san za ya ƙara sanki duk abin da za ya ɓata ran shi ki kauce mai ina kiranki alajin da ki tana kafar shi niki ɗauka shi ne nufi na soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya ATS mami sun yi aure fatan mu Allah ya bar su tare soyayya yau ta yi rana ATS ya biya sadaki mami kin zama mallakin shi tunatarwa nake a gunki ku zauna lafiya da juna ku gujewa duk zigar abokai kawayan amarya ku taho mai rausaya da juna soyayya ginshiki na kauna aure ne ribar masoya